بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا غنر أسبر ترى وتن ذو القعدة هجرانا لشكرا دبو ليادة لهدود 42 wanda ya daidai da 19 ga watan Yuni miladiya shekara ta 2021. hadisin mu na yau an abi qurad as-sulami radiyallahu anhu qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fa in ahbabtum an yuhibbakum Allah wa rasuluhu fa'addu idha atmintum wasduqu idha haddathtum wa ahsinu jiwara man jawarakum. رواه الطبراني وحسنه الألباني. حديث من يو أن كربوش دقا ببان صحابي أبو قراد السلمي يرضى الله يتبت أغريشي لشيد سوان صحابين من الله صلى الله عليه وسلم أغباكي دا wannan babban sahabi Abu Qurad as-Sulami shine rawaito yace wata rana manzo Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi yana alwala a gaban mu, sai muka kasance muna ainihin tare wanda yake alwala da su, mana wanda ke zuba muna tare su muna shafawa ga ainihin jikin mu. A lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama sai ya tambaye mu shin me yasa kuka yi wannan, sai muka bashi amsar cewa hubbullahi wa rasuli, ma'ana mu yi wannan saboda muna son Allah subhanahu wa ta'ala, haka nan kuma muna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ba su amsa da cewa fa in ahbabtum an yuhibbakumullahu wa rasuluhu, to in dai kuna son Allah subhanahu wa ta'ala ya so ku, haka nan kuma kuna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya so ku, fa'addu idza mintum, ku zanki cika amana yayin da aka baku amana, wasduqu idza haddathtum, haka nan kuma yayin da za ku yi magana, yayin da za ku yi zance, ku zanki yin gaskiya a cikin maganganunku, wa ahsinu jiwara man jawarakum, haka nan kuma ku kyautata makautaka duk wanda ya makautaka da ku. ma'anar hadisin kenan ta kai ce Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. kenan yan uwa, a cikin wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana ainihin wasu manya-manyan ɗabi'u, wasu manya-manyan halaye wanda suke ainihin suke jawo mana ainihin soyayyar Allah subhanahu wa ta'ala da manzon shi sallallahu alaihi wasallam. kenan wannan halayen tabbatar idan muka tabbatar da su da gaskiya, Allah subhanahu wa ta'ala zai so mu, haka nan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai so mu. shine mu kasance ainihin masu cika amana yayin da aka ba mu amana, kowace irin amana ce ta ajiya, amana ce ta magana da sauran amanoni, mu kasance ainihin masu cika ainihin wannan amanar, kada mu salwantar da amanar. hakanan kuma yayin da za mu yi zance mu kasance masu yin gaskiya, komin ɗacin wannan gaskiyar mu gayyata, ko da kowa gaskiya tana ainihin tafiya ne akan mu, ko kuma akan kowayen mu, ko kuma akan wani babba daga cikin ainihin da ke da kima a gaban mu, lalle mu kasance ainihin masu yin gayin gaskiya a cikin maganganun mu, a cikin zantukan mu. hakanan kuma mu kasance masu kyautata makautaka duk wanda muka yi makautaka da shi, makauci ne sawa'un na unguwa ko na wurin aiki, ko kuma makautaka wanda ainihin dan lokaci ne kaɗan daga baya kowa zai rabu, misali wanda kuka haɗu da shi a cikin ainihin mota ko cikin tasi ko wani abu makamancin haka nan, to lallai mutum ya kasance mai kyautatawa zuwa ga ainihin wannan makaucin nashi ta hanyar nuna mishi ainihin gaskiya da amana da adalci da sauran ainihin ɗabi'u masu kyau. wannan ɗabi'u matukar da muka tabbatar da su, Allah subhanahu wa ta'ala zai so mu, haka nan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai so mu. wannan kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu, Allah ya sa mu kasance masu cika amana, masu yin gaskiya a cikin zantukansu, haka nan kuma masu kyautatawa zuwa ga makautansu. Allah ya sa mu daga cikin masu sauran magana tare da aiki da mafi kyau daga ciki. inda muka yi daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya karba da gare mu, inda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. marigaya daga cikin musulmai Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. mu da ke baya Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu rayuwa ta musulunci, Allah ya mana cikawa da imani, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare mu. musulmi da ke cikin wahalhalu kala-kala, da ke cikin bashi da matsi da talauci da bacin rai, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, Allah ya tabbatar da mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya mana tsari da kariya game da bid'a da sakin hanya.
Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya biya mana dukkanin bukatunmu duniya da lahira a cikin sauki. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa